bambancin da ke tsakanin digital marketing da kuma affiliate marketing. Affiliate marketing ba lalle bane ya zama cewa wanda ke yin shi yana yin digital marketing ba, kuma hakan ba lalle bane ya zama wanda ke yin digital marketing yana affiliate marketing ba. Wanda ke yin digital marketing kawai yana amfani da kafafen sadarwa ne na zamani, wato social media ko kuma digital media, yana sai da kayayyakin shi. So shi kuma affiliate marketing kawai shine idan mutum aka bashi kaya ya sayar kuma ya samu commission. Ba shi bane asalin mai kayan ba, mai kayan ya bashi ne domin idan ya sayar ya samu commission. Yana iya zama commission din based on percentage ne, kuma yana iya zama commission din based on specific fixed price ne. Wannan kuma ya danganta da kalan agreement din da suka samu tsakanin mai sayarwa da kuma shi affiliate din. So ta ina ne suka haɗu? Ana iya samun wanda affiliate ne shi, amma kuma yana yin amfani da digital methods ko kuma digital strategies wurin sayar da products din shi. Wato kuna iya samun wanda shi an ba shi kayan ya tallata ko kuma ya sayar, sai kuma ya ringa amfani da paid advertisement. Masalan yana biyan kuɗi a Facebook a tallata mai, ko kuma a'a yana yin content marketing ne, wanda shi ma wannan digital strategy ne, ko kuma a'a yana yin amfani da email marketing ne, wanda shi ma haka wannan digital marketing strategy ne, ko kuma kowanne daga cikin hanyoyin digital marketing. So wannan shi idan ya yi shi, za mu ce yana amfani da digital marketing gurin yin affiliate marketing din shi, wanda kuma wannan shi ne fi yawa, amma dai ba lalle bane ya zama cewa kuma duk wanda yake yin affiliate marketing shi kenan yana yin digital marketing ba. Misali, ana iya samun wanda shi idan aka bashi kayan ya je ya sayar kuma ya samu commission din, zai je ne ko ya samu abokanan shi wanda sun yarda da shi, kuma sun san cewa shi ya san wannan abin da yake a wannan gurin. So idan ya same su ya nuna musu ku siya abu kaza, idan suka siya ya tabbatar ma wanda ke sayar da kayan asali cewa ta hannun shi ne suka siya, yana iya samun commission din shi, kuma wannan ma haka za mu ce yayi affiliate marketing.